A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan yadda zaka iya gano message ɗin da aka goge a WhatsApp ɗinka ko da wanda ya turo saƙon ya goge. Ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Ga wanda ba su samu damar yi mana subscribe ba a channel ɗinmu, muna roƙon ku da ku yo ƙasa ku danna wannan kalmar mai alamar ja wato subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa a gefen ta domin muna ɗora sabon bidiyo a sanar da ku, sannan kada ku manta ku danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo da muka kawo muku bayan mun dan canja muku gunyin bidiyo kalla. Kamar yadda kuka gani duk wayannan abubuwan da muna yi ne don ko alhamdulillah yanzu na san idan kuna kallon bidiyo za ku iya dadewa kuna kallon sa saboda yadda bayan bidiyon yake da kyau da sauran abubuwa makamantan haka. Da haka insha Allah ku kasance da mu za ku yi ta ganin sabon abubuwa. Kamar yadda ku sani yau bidiyon mu zai bayani ne akan abin da ya shafi yadda ake goge sako a message. Da yawa daga cikin mu yanzu bayan ci gaban da aka samu tun daga kan shekarar 2017 zuwa da 18 WhatsApp sun kawo sabon wani tsari shine idan mutum ya yi message yakan iya kuskure a rubutu ko wani abu don haka sai ya goge wannan message din. Su kuma mutane da yawa suna da dan damuwa ta suna so su ga me aka goge, don haka muka kawo muku wannan application da zai iya nuna muku sakon da aka goge ko da bayan an goge shi. Idan mutum yana da buƙatar ya tabbatar sai ya ga me aka yi, duk da cewa barinsa ya fi amfani, amma idan kana so ka ga me aka goge yanzu za mu koya maka cewa in dai an turo maka sako a WhatsApp, in dai ya shigo wayarka to ko da an goge za ka iya bibiyar sanganinsa. Da haka ba tare da mun ɗagaita ba, mu je mu fara bidiyon namu. Kai tsaye application din da za mu yi amfani da shi shine wannan application din notification history log. Don haka za mu ajiye muku link dinsa a wajen comment na farko ko kuma a description na channel dinmu. Da fara kai tsaye idan muka tashi za mu danna wannan application din. Bayan kun shiga kun dauko shi ta link din da muka tura muku, fuskar application din ta farko za ta bude kamar haka. A nan zai kawo ma yarurruka, za ka zaɓi yaren da kake amfani da shi. Ga masu jin turanci ga turanci, ga masu jin faransanci ga shi nan na biyu. Don haka za ka zaɓi yaren da ya ma ko kuma ya burge ka. Kai tsaye ni bari in zaɓi turanci, bayan ka zaɓa sai ka zo ƙasa nan ka danna continue. Daga nan zai kawo ma nan sai ka danna nan wannan alamar guza ta bayyana sai ka danna nan agree and continue. Daga nan zai kawo ma nan ba ruwanka ka daddanna wannan aran haka har zuwa ƙarshe. Bayan ya zo ma wannan rubutun mai alamar yellow sai ka danna shi. Bayan ka danna zai kawo ma nan zai nuna ma sunan application din gashi nan. Da haka za ka gan shi a kashe kawai sai ka danna shi ya zama on, ka danna nan gashi na application din ya kunu, sai ka danna alamar back haka ka koma baya. Bayan ka koma sai ka zo nan kawai ka danna mar enable haka. Daga nan zaka tambaye ka wannan abubuwan sai ka danna mar. Bayan ka danna mar shikenan wannan application din a haka ya zama complete ko kuma ya zama ready. Kai tsaye zai fara karban ma message gabaki daya. Fikira wannan application din shine duk message din da aka turo ma ko a WhatsApp ko a Instagram ko a Facebook ko a ko ina, ko da message din wayar ka zai karbe shi. Dan haka ko da na WhatsApp ya zo zai karbe shi, to ko da an goge shi ba zai goge ma wanda ya karba ba. To dan haka yanzu kai tsaye bayan kai wannan, kuma daga cikin abubuwan application din zaka iya shiga setting nan wajen. Bayan ka shiga zaka zo notification, gashi nan abubuwa da yawa zaka iya seta su, sannan har zaka iya maida shi dark mode idan kana so, misali kamar da daddare ko wani abu makamancin haka. Nan kamar yarurruka ne, idan ka seta a baya turanci kana so ka maida shi faransanci zaka iya dawowa nan ka seta da sauran abubuwa makamantan haka. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu je mu gwada abun mu yanzu kamar haka. Kamar yadda kuke gani ga message nan a wayan nan kamar haka. Don haka yanzu nan za a turo min message a wayar a gaban ku, sannan kuma a goge shi, sannan ku ga yadda za mu iya karanta shi a wannan application din. Kamar yadda kuke gani yanzu ga sako nan ya shigo wannan wayar, kun gani ya zo. Don haka ga sako nan kamar yadda kuke gani, za ku ga me aka rubuta a sakon, gashi nan assalam, kamar yadda kuke gani ko. To yanzu don haka za mu goge wannan sakon da muka turo. Kamar yadda kuke gani sakon da aka turo mana gashi nan an goge mana shi. To yanzu shi amfanin wannan application din, idan ka shige shi kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi nan application din nan, bayan ka shige shi wannan ita ce fuskarsa. Kai tsaye za ka zo ka danna wannan advanced history kamar haka. Bayan ka danna kamar yadda kuke gani ga sako nan, idan ka danna ko wani application yanzu idan an turo a messenger ko Instagram ko waye, ko wani application za ku hotonsa. Kamar yadda kuke gani ga na WhatsApp nan a sama, zan danna nan kamar haka a WhatsApp, ga sunansa nan Mubarak. Idan na danna kamar yadda kuke gani ga assalam din nan da ya turo mu.
to ko da ya goge ta anan tana nan, don haka anan zan zo in ga me ya turo min ko kuma wannan sako ya turo min. Da wannan hanya ne kai tsaye zaka iya gane da abin da kake so ko kuma me aka turo min aka goge. Kamar yadda kuka gani wannan shine karshen bidiyon namu, da haka anan muke ce muku assalamu alaikum, mun gode.